Brother, wai kaga abin da ke trending kuwa? Me ke trending, brother? Wani abu ne. Yi shiri. Ladies and gentlemen, you know what time it is. You're tuned into BossTrends.com. 4, 4, 2. Malawawo fara likin. Mene? Video sun fara likin. Na zuwa. Maryam Budda yi likin. Zindir. Sanatan nan yayi likin. Zindir. Kowa ma yayi likin. Zindir. Sauti na ta likin. Zindir. Daga na shiga cikin wajen. Zindir. Shine za a dauke ni. Zindir. Ai ba su kyauta mun ba. Kai ga wakan da babu shiri. Daga shiga gari babu shiri. Haka. Kidan da babu shiri. Aikin fanya ne. Albushiri sigari shagali. Ayyiriri. 442 ya ci gari. Mun ci gari. Ga Maryam ta bugari. Ina Lagos Alibos ya kira. Hello. 442 shigo gari waka ne ta tashi a yi ta. Faka ne sai a bata. 100. Canji sai a bashi. Wallahi ta balaga ta nuna. Na gaya muku ba tana son aure. Da gashi da buluzin dana. Kai mene suka dana kai. Fara likin. Mene? Video sun fara likin. Na zuwa. Maryam Budda yi likin. Zindir. Sanatan nan yayi likin. Zindir. Kowa ma yayi likin. Zindir. Sauti na ta likin. Zindir. Daga na shiga cikin wajen. Zindir. Shine za a dauke ni. Zindir. Ai ba su kyauta mun ba. Kai ga wakan da babu shiri. Daga shiga gari babu shiri. Haka. Kidan da babu shiri. Aikin fanya ne. Biscuit, Burabusko, Malawa dan uwan Cisco. Yau na kama ka akan disco. Da kai da Maryam Mayyan Cisco. Da mun gama sai Francisco. Albishiri, cin kwaɗi. Da sun gan mu gaban su ya faɗi. Tunda bidiyoyin nan sun yi likin. Wakan nan ta yi likin. Mutane na kuma na ta likin. Kallo, DJ AB is looking. Ya kalla, G-Swag ya yi looking. M Sharifi da Zango suna looking. Spunky yayi lukin. Ya kalla. Dijen yayi lukin. Fanke ma yayi lukin. Su Maryam da Habiba sun yi lukin. Arewa suna ta lukin. Har da Diza suna ta lukin. 442 na yi lukin. Ni da Alibos kuma muna ta lukin. Da so samu ne, in samu fatiwa sha, in ganta ɗaki tumbur ba kowa da gani sai ita, kash so ba samu ba. Da so samu ne, in samu Hadiza Gabon, in ganta a hotel tumbur ba kowa da gani sai ita, kash so ba samu ba. Inda so samu ne, in samu Nafisa Abdullahi, wato sai wata rana kenan, in ganta swimming tumbur ba kowa da gani sai ita, kash so ba samu ba. Da so samu ne, in samu Jamila na gudu, in ganta a lungu tumbur ba kowa da gani sai ita, kash so ba samu ba. Inda so samu ne, in samu Zainab Indomi, in ganta a bayi tumbur ba kowa da gani sai ita, kash so ba samu ba.